Lamido muna godiya ka inganta ilimi. Sakkwato ta gabas yanzu ka zama uba. Ɗalibanmu na Maryamu Abacha University, wasu ko suna Indiya ka kai su ilimi. Lamido muna godiya. Lamido muna godiya. Lamido muna godiya. Sanata muna godiya. Ka inganta ilimi. Lamido muna godiya. Yanzu duka muna godiya. Sanata muna godiya. Marayu na godiya. Lamido muna godiya. Masu uban suna godiya. Sanata muna godiya. Lamido mun godiya. Lamido muna godiya. Ka karfafa fannin ilimi. Sanata muna godiya. Gefen tsaro kai kokari. Lamido muna godiya. Matasa za a zagon ku. Sanata muna godiya. Jari na kuɗi shi za ya ba ku. Sanata muna godiya. Ja gaba dai Lamido. Gaba dai Lamido. Ja gaba dai Lamido. Gaba dai Lamido. Ja gaba dai Lamido. Washe. Muna godiya ka inganta ilimi. Sakkwato ta gabas yanzu ka zama uba. Ɗalibanmu na Maryamu Abacha University, wasu ko suna Indiya ka kai su ilimi. Lamido muna godiya ka inganta ilimi. Sakkwato ta gabas yanzu ka zama uba. Ɗalibanmu na Maryam Abacha University, wasu ko suna Indiya ka kai su ilimi. Lamido muna godiya ka inganta ilimi. Sakkwato ta gabas yanzu ka zama uba. Ɗalibanmu na Maryamu Abacha University, wasu ko suna Indiya ka kai su ilimi. Farko ilahu zan sa a hadin wani masani. Sanata muna godiya. Me yau da gobe a Allah rabbi ka san da ni. Sanata muna godiya. Ya rabbi ka yi ciyo kuma yanzu ga magani. Sanata muna godiya. Ya rabbi Allah ga sanatan da bai tsegumi. Lamido muna godiya ka inganta ilimi. Sakkwato ta gabas yanzu ka zama uba. Ɗalibanmu na Maryamu Abacha University, wasu ko suna Indiya ka kai su ilimi. Masu soki burutsu suna ta faɗan wai kai ba ka yi. Sanata muna godiya. Kuma mun sani rabbi Allah shi ne za ya yi. Sanata muna godiya. Dan kai shi kan rike kuma shi ne za ya yi. Sanata muna godiya. Yanzu da ta ka a sannu sanata mai ilimi. Lamido muna godiya ka inganta ilimi. Sakkwato ta gabas yanzu ka zama uba. Ɗalibanmu na Maryamu Abacha University, wasu ko suna Indiya ka kai su ilimi. Lamido kai hakuri da abin da duk za su ce. Sanata muna godiya. Dama aikinsu ne kullum cece ku ce. Sanata muna godiya. Mu dai ba ma a layinsu sai dai su ce. Sanata muna godiya. Wallahi kai dai katon ilahu ne mai gida. Lamido muna godiya ka inganta ilimi. Sakkwato ta gabas yanzu ka zama uba. Ɗalibanmu na Maryamu Abacha University, wasu ko suna Indiya ka kai su ilimi. Yanwa 'yan gwagwarmaya yanzu ku yi haƙuri. Sanata muna godiya. Lami da gunkumin shaida yayi babban shiri. Sanata muna godiya. Domin ku za ku amfana duka da babban rabo. Sanata muna godiya. Wannan ku zai amfana da Lamido. Lamido muna godiya ka inganta ilimi. Sakkwato ta gabas yanzu ka zama uba. Ɗalibanmu na Maryamu Abacha University, wasu ko suna Indiya ka kai su ilimi. Kira na gare ku ɗalibai kuma da hankali. Sanata muna Fannin karatun godiya. da an kace ku ce ku yi. Sanata ya sadaukar da duke sa don ci gaba. Sanata Allah muna da kuma da godiya. hankali kun karatu. To, Lamido muna godiya ka inganta ilimi. Sakkwato ta gabas yanzu ka zama uba. Ɗalibanmu na Maryamu Abacha University, wasu ko suna Indiya ka jijina kai da su gaisuwa zan yi gun manyan tafiya. Sanata muna godiya. Sarkin Fulani na
gaishe ka a gaishe da kai. sanata muna godiya. Bello an barura na gaishe daga babban mutum. sanata muna godiya. Sani Yakubu kai mani na kai da kai. sanata muna godiya. Aliyu uban doma biliya ba zan barka ba. sanata muna godiya. Alhaji Isa baye dole kai da kai. sanata muna godiya. Mansur Aliyu Lami dauka ji babban mutum. sanata muna godiya. Mubarak na saka kai ma shi da kai. sanata muna godiya. Nigeria kai ma yau na gaida kai. sanata muna godiya. Matan shatti ma na Lamido a gaishe da kai. sanata muna godiya. Baban gidara ba kai ma na ce a gaishe da kai. sanata muna godiya. Awwal Nasir kai ma ni na gaida kai. sanata muna godiya. Aminu ma aji ni yau ba zan barka ba. sanata muna godiya. Alhaji Ziko na Ziko ne na gaida kai. sanata muna godiya. Ziko Lamido Foundation ai an san da kai. sanata muna godiya. Alhaji Maniru kai ma yoni na gaida kai. sanata muna godiya. Aminu ma aji ni ma na sanya da kai. sanata muna godiya. Ki Hauwa woman leader ke ma a gaishe da ke. Hayya kayya. Na godiya ka inganta ilimi. Sakwata ta gabas yanzu ka zama uba. Ɗalibanmu na Maryamu Abacha University. Wasu ko suna Indiya ka kai su si ilimi. Lamido muna godiya ka inganta ilimi. Sokoto ta gabas yanzu ka zan uba. Ɗaliban muna a Maryam Abacha University wasu ko suna Indiya